Assalamu wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Mai barakatuh. tambaya ta farko ne cewa Allah ya kara wa malam lafiya, Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addu'o'i da kai muna addu'a da amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya amsa mana ya kuma amsa muku ga dukkan masu sauraro. Sai yake cewa malam menene hukuncin ladanin da ya yi kiran sallah a kwance saboda yana jin wahalar yin azumi, daga Umar Abdullahi Tunkuri Gombe. Tumfure dai ko? Tunkure Gombe. Tumfure. Amma wannan ladanin dan duniya ne go? Tun da dai daga tumfure Gombe ne, da Allah ajiye mun sunansa, ni a nemo mun shi duran da na shiga Gombe ina so na gaishe. A ran ma ka taba jin ladan ya kwanta? Ba ma shi da yake tada mutane a bacci kuma ladan a kwance. Amma tabbas ladanin nan ya dan iya duniyanci sosai. Imamun Nawawi rahmatullahi alai a cikin almajmu'u nasa a volume na 3 inda ya maganganu akan hukunce-hukunce da ke da alaka da kiran sallah, shafi na 106 ya yi magana akan matsayin ladan da ya kwanta ko ya zauna ko ya abu mai kama da haka. Na farko ya ce a musulunci abin da ya tabbata mina sunna ayyu azzinal mu'azzinu wa huwa qa'im mustaqbil al-qibla. Abin da ya tabbata a karantarwa ta fiyayyen halitta sallallahu shine ladan ya kira sallah da cika sharuɗa biyu. Na farko yana tsaye, na biyu yana kallon alƙibla. Wato an ce alƙibla iya kallon ɗakin Ka'aba. Wannan shine abin da ake buƙatar ladan ya aikata. Na farko kallon alƙibla, na biyu a tsaye. Sai ce da wannan jumhur na malamai suka tafi akan kiran sallah a saɓanin haka abun ƙi ne, makaruhi ne, amma in aka kira ɗin suka ce kiran sallan yayi, ba sai an maimaita ba, kiran sallan yayi, amma ba a so a yi haka ba. Suka ce dalili ai shi kiran sallah iya da maqasid, iya da manufofi. Manufofin shine duk da a tsaye aka ce a yi, ba tsayawan shine manufar ba. Na biyu duk da kallon alƙibla aka ce a yi, ba kallon alƙibla ne kaɗai mainihin manufa ɗin ba. Even though matakan suna da muhimmanci, babbar manufar shine sanar da mutane cewa lokacin sallah yayi, ita ce manufar. To idan mutum ya kwanta ko ya zauna sai ya kira, bai yi abin da addini ya karantar ba. Amma shin an samu manufar isar da sakon ko ba a samu ba? An samu. Sai ce idan babu uzuri ya sa yi haka, ya yi abin da addini baya so, amma kiran sallah yayi. Inda uzuri an fi so a ba wani kuma ya zo ya yi. In babu mai yi sai shi kadai, sai ya yi a wannan halin, saboda uzurin ba zai iya tsayawa ko abin da ya kama da haka ba, to anan malamai suka ce ya yi. Saboda me suka ce ai kiran sallah bai kai sallar ba, ko ya kai? Kiran sallah ya kai sallah? In yanzu muka yi sallar magariba ba a kira ta ba, ta yi ko ba ta yi ba? A wurin Allah mun yi laifi ko ba mu yi ba? A magana mafi inganci ba mu yi ba. Amma idan muka kira sallan kuma lada ake kara mana. Ai muna sallan jami'a halin tafiya ko a gida ba a kira sallah ba, ba kuma inda aka ce sallar ba ta yi ba. Sai suka ce ita kanta sallar, ai idan akwai halin uzuri ta halatta a yi ta a zaune ko a kwance. Ga hadithin Imran bin Husayn, salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala jambin. Hadisi ne a Bukhari, hadisi na 1050. Fiyayyen halitta ya ce in za ka yi sallah ka tsaya, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ba ka kwanta. Sai suka ce a halin lalura ai an ma ce mai sallah ma ya kwanta. Ala ayyi halin ana so a kira sallah a tsaye kuma a kalli alƙibla. In kana azumin ka ji ba za ka iya ba, kira mataimakin ka yayi. Yasa masallatai da dama akwai masu taimakawa liman da ladan idan ba sa nan. In an rasa mai yi, ba wanda zai sai kai kadai, kuma idan kai muna fatan Allah ya baka lada na kokarin da kai duk da yunwa da kishirwan ka daure kuma ka kira
mutanen tumfura su fito su yi sallah, to mutanen tumfura suna maka godiya insha Allahu ta'ala, wallahu ta'ala a'alam. Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya bada maganin cutar HIV ba, muna bada maganin aikata istimnayi, biya wa kai bukata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin karfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna bada maganinsu. Muna bada maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa, matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura sakon maganinmu duk inda kuke a fadin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Yazo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai